daru maduhu anan muke zaman tarbiyya da ku nemo asali shi na hawaii barkuna shugaban ta sai ku fara jayayya kalla zaki mai kano abu Salli ala nurillah sirrin sarautar Allah kan ban mabban zara. Salli ala nurillah sirrin sarautar Allah kan ban mabban zara. Allahu kai san mai kai sai suna ma bauta, sai kai halittu kaf a cikin su ka zaɓi mai cancanta. Sarkin sarautar nan da nake ta faɗi aminin Allah. Salli ala nurillah sirrin sarautar Allah karbi ban mabban zara. Ya rabbu kai ta salati gunde wanda baya wauta, girman sa ne ya buwayi halittu kaf abin ƙaunata. Allah ka sa alai da sabbai masu bauta jimla. Salli ala nurillah sirrin sarautar Allah karbi ban mabban zara. Samin ni ummi na batula sanni ummul hassan, kadarin ta ne ke dukan zuci da karfi wai ko kunsa. Gatar nisa'u take ranar nan don ta ba ma kwalla. Salli ala nurillah sirrin sarautar Allah karbi ban mabban zara. Kadarin ka ya zarce wa sani barhama ba dan kai ba, girman ka shakti jani a raina ya wuce aido ba. Jelani kai ne mun karke mafakar mu birnin yola. Salli ala nurillah sirrin sarautar Allah karbi ban mabban zara. Asalam ala sirrin Allah girman ka ya wuce hanga. Asalam ala hasken Allah mai san ka ne ke burga. Ban san ka nima in samu Fatima ce ke kwalla. Salli ala nurillah sirrin sarautar Allah karbi ban mabban zara. Girman sani ya zarta sani wa za ya san matsayinka. Taskar ilawa kullum kai ke ba mu ummul roka. Na zo da koko na Ahmad samin ibaryin kwalla. Salli ala nurillah sirrin sarautar Allah karbi ban mabban zara. Sai na fa dukkanin sashi na jiki da san kacan ma, ba lokaci in zan yi tunani kai kake zuwa ma. Ba zan bari baka karan san kaya aminin Allah. Salli ala nurillah sirrin sarautar Allah karbi ban mabban zara. Makurar sani dukkan masana sannan ka abban zara. Mai kyau kurewar wanka siffar kyau da kyawun sura. Annabi ni ce Zainab mai yin baitukan ka rasula. Salli ala nurillah sirrin sarautar Allah karbi ban mabban zara. Sirrin kalan wailau da ita ke dan sharhinka. Darussalami amince min kaunar kai ta sanka. Fadin majar Usman mai zance kan kamanzan Allah. Salli ala nurillah sirrin sarautar Allah karbi ban mabban zara. Salli ala nurillah sirrin sarautar Allah karbi ban mabban zara. Kai ne ka sauka da sallah mai azumi na biyun layi. Gatan halittun Allah je kabin ka sirrin layi. Taka alau sirrin kulle mai san ka baya kwalla. Salli ala nurillah sirrin sarautar Allah karbi ban mabban zara. Allahu ne yayi hurul aini yayi aljanna duk, amma hakikar zance kai ke yin gaban sarki duk. Ceton ka ranar ne ma sani cikin ta manzon Allah. Salli ala nurillah sirrin sarautar Allah karbi ban mabban zara. Kai ne ɗayan da halittu ke ta zaman jiran annabi. Ka zo ka tafi amma
so wuri annabi ya kake ne na kasa ya kake sallalla salli ala nurillah sirrin sarautar Allah karbi ban ma banzara gaishe ku zan yau tilas man zayyad da malam awwal malam mallusa da malam adam domin ku yau na yau baitun Ahmad aminin Allah salli ala nurillah sirrin sarautar Allah karbi ban ma banzara Allahu ban dama wata rai in sake yin baitoci ga habibu manzon Allah sirrin nan da ke sufanci ikilima ce ke baitoci karbe ni manzon Allah salli ala nurillah sirrin sarautar Allah karbi ban ma banzara ni ma kuran so in ta baitoci gare ka rasula Halima ya ga Muhammad ce mai son yawan yin sallah daga baro mati inda ake koyan yawan ka rasula salli ala nurillah sirrin sarautar Allah karbi ban ma banzara barde mayakin Allah mai sare wuyar duk arne dukkan abun da na ce yau gun ka habibu san so ne Allah tsare mu da duk sharrin makiya gaban manzanka salli ala nurillah sirrin sarautar Allah karbi ban ma banzara uta raude sannu uba me ka na je ka gunka kai ne uban manan barul madhi ba mu da tamka ga wani banza ya ce kar in yabe ka ya zama gaula salli ala nurillah sirrin sarautar Allah karbi ban ma banzara tammat anan da zamu takaita rabbi karbi kasidar tawaga cikin tawagar barul madhi take yin wakar Allah samu na san sarai domin saman zan Allah salli ala nurillah sirrin sarautar Allah karbi ban ma banzara sirrin sarautar Allah karbi ban ma banzara اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره nayi ta roƙo basu karɓi bayanabi nayi ta ƙwallon rashin ganin ka hani da ambato kai ne ta nabi salli ala rasulullahi gatan isu gatan jindu gatan kullu kalgalakin da ba shi da ɗaka nufe ni in ɗabaka nayi nisa cikin halalar begin nan sai duka Jika ke yi kullum rabbina sasabitin waliyar shafi can badolin waliyai ce ki abinki uwan uba uwan Hassan uwa ga Husaini inai miki marhaba ga bayin kinan daga barul mari suna zuba min ko gaisuwar sa fasi ke ce dai ki kadai uwa ga Alhassani je zuwa babu gudu ba jaraba ya kaza Salamu alaika mai girma shugaba Salamu alaika ashe wa kai da ke doka tambura ba kwa gani haka kwa bar ni haka domin ayo na bar bacciya samkar kuce na kyale shi don komai kin na sami annabi almahadi mai cika da alkunya na kama san shi na zamo na daban ba